Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu sa kasancewa tare ne a cikin wannan shata mai suna Sirran Baki TV. Kamar yadda kuka sani suna mun shi Kajiji. Darasin mu a yau nazo muku yadda za ku samu account statement na account ɗinku na GT ta cikin wayar ku ba tare da kun zo banki ba. So da mutane suna buƙatar su samu account statement abin da ya shafi account ɗinsu na banki. Account ɗinsu na GT bank amma ba sai ga so samu account statement ba sai ga mutum ya dauki kama zuwa banki bin layi kuma ya bani lokacin shi kuma ba tare da samu ba to insha Allah a cikin wannan darasin namu zan nuna muku wato yadda za ku samu wannan account statement ta cikin wayar ku ba tare da kun zo banki ba amma kafin mu shiga wannan bidiyo namu idan ya kasance yau ne farkon zuwa account ta mu ina roƙon ka da kai hakuri ka taimaka ka nuna alama subscribe kana kana fasawa domin sai ka sami shishin zamu daura idan mun katar haka ta same ka wato ana buƙatar sai ka shiga cikin wato Gmail address ɗinka misali kamar haka sai ka bude wannan Gmail address ɗinka kana bude Gmail address ɗinka sai ka tap plus ɗin nan idan ka tap plus ɗin nan za ta bude ma kamar haka misali ina bude ka kan ga already wannan shine Gmail ɗinka sai ka tone ne ga sai ka sa Gmail ɗin wato na wannan banki da suke amfani da shi misali wurin tura musu kurafi account ɗinka da banki misali sai ka sa GT access GT assistant at GT bank .com misali GT assistant at GT .com wannan shine email din zaka amfani da shi wurin tura mu sabu bayan ka sai ka tone ga wato wurin subject sai ka rubuta shi a capital letter ka rubuta mi account statement Concept my request. A concept my request. Katabata de ni karu tashi da mayam gagi adin lokaji. Bayan kaka muna se katuna walong compose email. Se karu ta send my account statement. From wato na true maka account ɗinka from daga misali daga wani rana ne misali kake son a fara account ɗinka misali kamar haka sai ka ce misali daga 20 me 2022 28 June 2021 misali kana so a ima print din wannan customer naka daga 20 da watan 5 2020 zuwa 28 da watan 6 watan 2021 sai ka sami from wannan account number ta kai misali sai ka sa account number naka misali kamar haka 05 1 2 3 4 5 6 7 8 misali a ce wannan shine account number ɗinka a daidai lokaci ka kammala wato kana son a turo maka wannan customer naka daga 20 da watan 2020 zuwa 28 da watan 6 2021 da wannan account number naka to a daidai lokaci kana kammala din daga sai ka tone daga ka mutum su mu thank you misali a daidai lokaci thank you karo thank you sai ka full stop sai ka tone daga sai mutum ya you are peacefully yours Facefully sai kai kuma sai ka tune ne ga ka rubuta sunanka idan ana kiranka Umar Ibrahim a dinan lokaci idan sunanka Umar ne ba mahaifinka Ibrahim sai ka watsa sunan mahaifinka misali kamar ka sa Ibrahim
sai ka tuna ka sami Umar shikenan ka kammala sai ka full stop sai ka aika musu bayan ka bude data misali idan mun ce data kana bude bayan lokaci sai kana aika musu wannan email din ya tafi a dan lokaci kun ga email ya tafi kuma kana aika musu insha Allah za a turo maka wannan wato email din naka a wannan za a turo maka wannan wato kana aika musu za a turo maka wannan account naka cikin wato email din da ka register ko in ce email din da ke connecting da account ɗinka na Tibon don haka idan ka san cewa baka da email account ɗinka na Tibon kamin yin wannan aikin ya zama da cewa me ka sa wato wannan email naka account ɗinka na Tibon wannan abin ba wani wahala gare shi ba kawai za ka ji da wannan email naka da ake amfani da shi sai ka ba GT ka ce musu kana son kai updating wato ka sa wannan email address naka email da ke amfani da shi wato kana son ka nika samu aldashiya a yau lokaci za su baka wani form ka sa wannan email daga lokacin nan za a rinka wato turo maka sako na alal cikin wannan email naka sannan kuma za ka yi amfani da wannan dama wurin cewa mai ka nemi wato accustomment ta wannan account naka na Zibon a wurin ka ba tare ka zo maki ba idan ka sun baka da wannan email gaskiya ko kaya ba zai yi ba saboda me ta wannan email ne suke turo maka wannan wato accustomment ka fahimta ko ba dole ne sai ka amfani da email da ka sa a cikin kwadin ka na banki kada kuma ce dai a nan da muka karshen lesson nan